Why and the boss? Why and the boss before you? No. Come arrest this man. No. Stand up, stand up. No. Come here. Bani bane al. Come now, my friend. Ni sunana Ali. I'm not a Muslim, sir. See, I'm not a Muslim. Ni sunana Ali. I'm not a Muslim. You are a Christian. Wannan I'm a Christian. I'm nothing concern me, sir. I just came. See the person here. See him here. I'm not with them, sir. Hello, sir. Sir. Hello, sir. Excuse me, sir. Ni ba ni bane ne waka fa shine kalla ba mu bane fa ba mu bane ba mu bane Yeah, we guys are back, nigga. 142 is back. We run streets. We run Arewa streets. That's so. Mamaji, that's so. We run this street. That's so. Watch out. We run this street. We run this street. That's so. Gaskiya ne mutumina. Gaskiya ne. 4, 2. Speedy on the beat. Malawa, Kumbe, Aye. Nobody want to repose. Nobody want to repose me. Nobody want to repose. Nobody want to repose me. Nobody want to support. Nobody want to support me. Nobody want to support. Nobody want to support me. I dey call Insta. Hello, it's me, Mister. Can you check? It's 442. My page is not trending. Nobody is sending me. Kaji yan iska, wai they want make some naira. So sai na kira Tunde, na ce it's 442 from North. Ya ce ni suna na Ednut. I was so happy and contented. I need the repost to get notice. A arewa mutane sun san ni, a kudu kadan suka san ni. Da suwaye suka san ka. Davido, Aloma, Lil Fresh, Zino, Risky, sauran name them is very risky. They are high every day. They ya kama mijin babarsa wanda ya kama sa ya kama mijin babarsa wanda ya kama sa ya kama mijin babarsa to ku sake mana 442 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 1 2 442 to ku sake mana 442 ko mu sa wuta a kotu in ya riga da ya tofu ta gadi yan gulma ne to na asirin su malam 442 yanzu ka riga ka ji su ta gadi yan gulma ta to na asirin su alhaji muna san goma to na asirin su to ku sake mana 442 wannan 442 ga mana 452 ma